sako ya zo fansami me yatsun suka gimi sawu daidai takalmi wasan an zo sosomi malan da ɗabi'ar gumi me sa madiya kyankyami sharri da aiki ne EFCC za ta yi aikinta wannan ma sako ne yaran malan za ku ga gunjata yau zancen banza kuka yau kuka sa a gari aka yayata to da akwai labari za ya fito muku sai mun jajanta gidan malam na to yadda aka yi saya zai nanata har da gidanka na jabu sai kai malam ko amma kyauta gidanka na mai ta malam ya lamarin yake gara a buɗe ta kana da gida a asokor yadda aka yi ka saye shi ka shelanta tunda gidanka na jidda akwai matar ka a can mun kyale ta kuma ka tike kwar abokan da baka da hujja kaga akwai wauta sannan albashin malam mu mun san nawa ne in ya manta da aka yi da kirito malam kila a nan ya kwashe ta akwai dubban miliyoyi kar in ce muku malam ya sata ku kyale batun fayimti in sun cin masa zai yi bayanin ta yanka wuce EFCC ICBC za ta yi aikinta malam ya fasa aya ya bujire mata ya ci amanar ta ana da dubban labarai zan kawo muku in an shelanta da an saka laifin sani idan sai ya koma kurmi dan babu batun bambami kira shi da kyanwar lani malam ya kwashe da ni mai halin bera fanzami sabo mai kora fanzami ga shegen kara fanzami zance ya fara fanzami malam ramun kura fanzami kaso mi hira fanzami zance shura fanzami mu fasahar rara fanzami APC zara fanzami kafin kai gaura fanzami na so kai gyara fanzami yau har zance ya kai zance sawu na neman takalmi